Ga sabon bakin mamma mai inganci. Sabon Nura, daga irin bakin mai kake amfani haka ne ya bar sa babar sai hayaki ya toshe ma duk gudanarwa da hanyoyin tafiya bakin mai. Wani bakin mai ne wai ko shi toshe tsilla ai to gashi ne ya biya tsilla ma hanyoyin sadarwa na gudanar da tafiyar lamarin baburin ka. Baka da labarin sabon bakin mai suna AT Gama mai karfin 20W50 yanzu da shi ake juye domin zai kara maka kwarin inji kuma ya gyara maka shi amma ba da minti ɗaya ina zuwa. Wannan shine AT Gama mai karfin 20W50 wannan shine mafita. ga sabon bakin mamma mai inganci. Sabon bakin mamma mai inganci ya zo. AT Gama oil and gas ne ya fito. Juye sai kui da shi ya sa inji. AT Gama shine mafita. AT Gama Oil and Gas Nigeria Limited wanke inji da kuma gyara shi yana rage shan man inji. Babura da motoci har janareta ku jaraba shi.